Assalamu alaikum and welcome back to my channel. So guys, a ci gaba da videos da muke yi akan Web3 jobs series da muke yi, wanda a video na farko mun yi video akan yadda mutum zai yi graphic design, yadda mutum zai fara Web3 jobs da yadda mutum zai na samun aiki. So a bidiyon mu na yau insha Allah zan nuna muku yadda zaka tsara bio ɗinka, wato profile ɗinka, ta yadda duk wanda ya zo zai maka ɗaukan expert, wato zai maka ɗaukan like ka iya. Ba wai zaka bar profile ɗinka anyhow bane kawai zaka saka sunanka wane ko kuma kawai ka je ka saka duk abin da ka ga dama a bio ɗinka, wanda bio ɗinka like yana matuƙar taimaka maka ba tare da even ka yi showing ka nuna wa waɗannan mutanen cewa ka yi aiki ba. Wato abin da nake nufi a nan shine, misali idan kai graphic design ne, so yawanci waɗannan project ɗin wasu daga bio ɗinka kawai idan suka je suka kalli bio naka, like idan dai bio ɗinka ya fita da kyau, wannan project ɗin ba su buƙatan wai sai sun ga aikinka. Kawai daga bio ɗinka idan suka ga yadda ka tsara bio ɗinka sun san cewa yes wannan ya iya. Da ga ba tare da ka nuna musu cewa ga aikinka ba ko kuma ga sample na aikinka ba, da ga sun same ka sun maka magana sun ce suna so zaka musu aiki ba tare da ka nuna ba. Kawai bio ɗinka da suka gani yadda suka ka tsara profile naka sun tabbatar da cewa yes ka iya. So a wannan bidiyo insha Allah zan nuna muku yadda kai ma zaka tsara wannan profile naka ta yadda duk waɗannan project ɗin lokacin da suka zo kawai idan suka kalli bio ɗinka, wato bio ɗinka zai zama kamar shine CV naka. Suna kallon bio naka nan kawai za su fahimci wannan ya iya ko kuma bai iya ba tare da sun tsaya duba ma yanayin aikinka ba. Yawanci haka suke yi idan suka zo suna so za su ba wa mutum aiki. So before mu shiga cikin bidiyon, kar ku manta da subscribe ma channel ɗin nan, ku yi like ma bidiyon nan, sa'annan ku share din shi, kar ku manta da join na Telegram community ɗinmu da kuma WhatsApp group namu. Za ku samu link ɗin su a description na bidiyon nan. So kamar yadda na faɗa muku, actually su waɗannan project ɗin wani lokaci idan za su baka aiki ba su cika damuwa da ma sai sun ga kalan aikin da kai ba, ko kuma sai sun ga sample na aikin, ko kuma sai ka je ka musu aiki. No, kawai waɗannan project ɗin da yawan su wani lokaci idan suka zo suna so za su baka aiki, daga bio ɗinka kawai suke dubawa. Idan suka duba bio ɗinka suka ga yanayin yadda ka tsara bio ɗinka, kawai daga nan za su fahimci wannan ya iya a'a ko kuma wannan kawai ɗan kucuku bamu ne. Kun gane? Daga nan suke fahimta, kawai za ga sun maka magana a DM naka, okay suna so zaka musu aiki kaza. Ba tare da ka nuna musu sample na aikinka ba, za ga sun maka magana. Sai dai after sun maka magana za su iya buƙatar cewa suna so za su ga sample na aikin, ko kuma dai su buƙaci wasu abubuwa. So ya za kai ka tsara wannan profile naka, wanda a wannan bidiyon insha Allah zan nuna maka yadda zaka tsara profile naka. Zaka tsara wato bio naka ya zama kalan na professional, like waɗanda suka iya. Kun gane? Ta yadda duk wannan project ɗin daga sun zo kawai idan suka kalli bio ɗinka za su san cewa wannan ya iya, za ga sun maka magana za su baka aiki. So kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga cikin bidiyon nuna muku step by step yadda za ku yi. Okay, so da farko idan ka shigo cikin Twitter ɗinka, like okay, normally sai mu zo nan, sai ka zo wajen profile kamar yadda kuke gani. So like kamar yadda kuke gani yanzu, okay bari mu buɗe data, like bari na yi refresh. So like kamar yadda kuke gani yanzu, wannan ɗina, like let's say like bio ɗina, za ga kai normally naka ba haka bane, wanda yanzu in ku kalli bio ɗina like za ku ga ya zama gentle. Duk wanda ya zo ya kalle ni kawai ya ga bio ɗina, like ya san me nake yi. Kun gane? Ya san me nake so, kai tsaye ta kallon bio ɗina zai iya zuwa min magana. Amma ba wai ka bar bio ɗinka kawai rambatsa ko kuma yadda ka yi creating ɗin shi ba. Kun gane? Like misali in na zo bio ɗina account ɗina, misali let's say still za ku gan shi gashi nan, shi ma unique one yadda na tsara shi komai. Wannan irin na rubuta abubuwan da nake yi. Ni crypto trader ne, kuma ina airdrop, Web3 content creator ne, kuma ambassador na wannan aba gold kamar yadda kuke gani. So like kun ga in brief yanzu na faɗi abubuwan da nake. So kai ma a wajen bio ɗinkan nan, a nan ne za ka faɗi kalan abubuwan da kake yi. Is depend da abubuwan da kake yi. Kun gane? So ni kun ga da yake na fifiko misali a wannan account ɗin akan abin da ya shafi trading ne, wanda inda za mu duba, let's say mu duba, za mu ga wannan like ita ma wannan wata trader ne. Za mu ga gashi nan Web3 content creator, crypto news, crypto commentary, like kamar yadda kuke gani za ku ga kowa. So haka idan ka bibiya, duk wanda za ka bibiya, like in dai wannan ne za ka ga a wajen bio ɗin shi yana faɗan abubuwan da yake. Kun ga kamar yanzu Victor gashi nan writer ne shi, speaker, artist, marketing advisor ne shi, global community lead. Gashi nan in brief ka rubuta
abin da kake yi. So kai ma haka idan ka zo bio ɗinka, so kai ya za a yi idan ka zo wajen profile ɗinka sai ka zo yadda aka saka edit profile kamar yadda kuke gani. Idan ka zo wajen edit profile, so a nan wajen za ka rubuta bio naka. Let's say kai graphic designer ne ko content creator ne kai ko kuma ma menene. So a nan wajen idan ka zo like za ka saka okay kai kaza ne. Yanzu daga nan wajen misali zan iya ƙara wani abu, zan iya ce okay ni bayan wannan ni misali sai in ɗan ba da gap sai yadda zai ɗan rabu like in haka sai in ce okay. So bayan wannan and still ni like me zan ce sai in saka mene crypto trader, graphic design, airdrop hunter, Web3 content creator. Sai in saka let's say in saka wani abu kuma na daban wanda shi ma still ina yin wannan abu like kamar menene. Okay let's say in saka something like wani abu da nake yi. Sai in saka let's say in saka call kamar yadda kuke gani like kun ga na ƙara shi a wajen. So kawai in nayi saving yanzu da dan yi saving in koma za mu gan shi yanzu gashi nan abin da na ƙara ya ƙaru a nan wajen. Kun gane haka kuma zan iya komawa sai like in cire shi. Kun gane so ni already na tsara wannan ɗina. So haka kuma za ka iya irin like satan fasaha zan ce is depend da kai niche ɗin da ka ɗauka. Idan ka ɗauki niche ɗin abin da ya shafi graphic design ne sai kai following waɗanda suke yin graphic design. Za ka iya dubawa ka ga yadda su suke tsara bio nasu sai kai kwaikwayo da su. And then sai idan muka zo kuma shi wajen profile ɗinka ba wai kawai za ka ɗauko hotonka ka wannan bane. A'a za ka iya saka logo ɗinka ko kuma ka saka wani alama. Ba wai kawai za ka saka kowane irin hoto bane. Kun gane so za ka saka ya kasance profile ɗinka hoton da yake kai mai kyau ne. So ni kun ga hoton logo ɗina ne, that means ba da wani problem kenan. Hoton logo ɗina ne, duk wanda ya zo kawai ya ga wannan logon like zai fahimci ya san me nake yi. Ba wai na je na saka wani hoto na da babbar riga ko kuma irin kowane kalan hoto na saka ba. And then nan wajen cover hoto ɗin nan shi ma dole za ka ɗan saka wannan cover hoto. Yanda za ka haɗa wannan cover hoton za ka iya zuwa cikin pixel lab a wayanka. Za ka iya zuwa ka yi designing shi wannan is depend da wannan size ɗin. So in ka zo ka yi design ɗin shi like shi kenan za ka iya zuwa sai ka saka shi. Make sure ya kasance shi ma ka saka shi, ka saka profile picture naka like ka saka username wa account ɗinka imma even sunanka ne ko maya ne dai. Amma dai abin da ake nufi a nan wajen shine ka tsara profile naka wanda za ka iya saka irin su link na wani wannan da kake da shi ko da baka saka ba ma is okay. Amma dai like kamar yanzu idan ka shigo duk wanda ya shigo ko da ban yi posting ko guda ɗaya ba a account ɗina, duk wanda ya shigo ya kalli kawai profile ya kalli wajen account ɗina like zai ce okay wannan ya san me yake. Kun gane saboda na tsara wanda kai kuma inda sabon account yanzu inda za ka je ka kalli naka za ga naka ba haka yake ba. Za ga naka komai a rikice yake a nan wajen. Kun gane so za ka saka profile picture naka, za ka gyara username ɗinka, za ka saka wannan cover hoto wanda yake ɗan bayan nan, ka tsara wajen bio ɗinka. Ba lallai sai ka zo ka zuba waɗannan tarkacen rubutun da ni kuka ga na zuba ɗin nan ba. A'a kawai za ka saka iya abin da kake yi. Okay kai kaza ne in brief. Kawai wannan zai zamana bio ɗinka zai zamana shine CV naka. Duk wanda ya zo direct yanzu kawai baya buƙatan ya tambaye ka. Yanzu duk wanda ya zo yake so ya bani aiki na graphic design, yana shigowa yana so misali ya bani wani aiki yanzu yana shigowa bio ɗina kawai in ya kalla okay wannan yana graphic design. So kawai direct ba sai ya tambaye ni shin ina yin graphic design ko ba na yi ba. A'a ni content creator ne. So yana shigowa in ya kalli bio okay content creator ne wannan. Okay so kawai zai je same ni zai ce yana so zan masa aiki kaza, zan yi masa video promotion akan project ɗinsu kaza. Yanzu ba buƙatan ya je ya tambaye ni shin ni content creator ne ko ba content creator ba. Saboda tun shigowansa profile ɗina da ya kalli bio ɗina na faɗa masa ni content creator ne. Iya waɗannan abubuwan da na faɗa a nan wajen like duk wanda ya shigo bio ɗina kawai ya san so iya waɗannan abubuwan nake yi. Amma yana da wani aiki da yanzu kun ga like da ban sa moderation misali a nan ba, duk wanda ya zo ya kalle ni kawai ya san ni ba lallai ba zai bani aikin
wannan ba, saboda ban sa aikin a nan ba na yin aiki kaza. So kawai abubuwan da na saka kawai direct yanzu duk wanda ya gani okay so wannan yana yin aiki kaza, yana yin aiki kaza. So kawai direct zai mun magana kawai in yana so zan masa aiki kaza. Kun gane, yana so zan masa aiki kaza. Wanda like kamar yadda na faɗa muku, inda zaka bibiya duk wanda zaka bibiya like wanda ya san me yake yi, za ku ga yawanci sun tsara bio nasu. Kun gane, za ku ga sun tsara bio nasu. So wannan shine in brief. So guys, idan kun ji daɗin bidiyon nan, kar ku manta da subscribe ma channel nan, ku yi like ma bidiyon nan, sa'an nan ku share din shi, and kar ku manta da join da Telegram community mu da kuma WhatsApp group mu. Za ku samu link din su a description na bidiyon nan. Bye.